biya masa zaki biya masa ne za a yi nawa biya masa 300 ne kudin waya nawa bata kai 100 kamar ya rabu da ita yanzu biyan ne akan ka ba abin da ba zan yi ba ga mun akan wani banki ne UBA ga mun number 21 07 81 66 69 Sariya san bin maza Allah gashi kara ki ce dan wahala ai ba ar wahala da ta wuce ci wanda ba ta san alkhairi ba nagode nagode to ba matsala na to ayyukan ma da nan ba kai ba kan yawa gashi nagode Allah ya saka da alkhairi dama har yanzu ana samun na kirki na Allah haka Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kin gani na kasa sauni na kasa tsaye. Na gani kamar kin saci dan mutum. Da zai sha da ina jira. Allah ya shirye da ki. Kuma Allah ya shirye da ki ko kuma ce Allah ya shirye da mu. Amin kin yanzu. A gaskiya tu baba yanzu bai shagarin ya waye karfe nawa ne yanzu. A har da yawan da ya fada. Ya dauka kaske ne mana. 300. Ha wani godiya yake yi. Kafin na fa idan na je kin gani da ke sama. Amma kin gilla da hajiya na gode ina ba godiya tsakanin da kai kuma ka sun ma maka daita ne ba to ai su ma ga mi tarki ne da ramu wallahi haka suke to ko dan na yau da rashin ne zai ba haka gida za a masa ga miki na bata lokaci na wanda yar iska Amina naje na same ta wallahi ga miki take banda ne take ki habbar gane mata naje na same ta a fasace ina ce mata ni zaki ma haka ni zaki ma akuyanci kaza kin ga yanda ta wani bubbuda to nan ai ta san harkar arziki da dan ya aji da kama mu a wa'azi wai aure zaki ita ne nace to bari ki ce in ga miki da busar nan ta gidan rediyo da wa'azin ki ne haka a wa'azi to ita ma ai ba dole ma sai ba yawon ta zubar din da kika sani wallahi ba su ba ce ba a hadda wa'azi wallahi da wa'azi ke mu kaji iska ke ne da wannan ne kiran maza kika saka a harkar arziki mai wannan banda abinci dan Allah kina da ni ya za a kawo shi gidan ki bar komai a hannuna dan Allah wallahi ha ba da Allah kawo shi gidan nan har wani wahala zai ina da kina zauna ina wahala kai ma dai ya magana kuɗi dari kuɗin da ni tura miki mai domin abu na gaskiya maganan kuɗin nan ba za ki sani ka ba kake min haka kake ce mun komai wallahi na taba tsakanin na da ai ba ƙarya zan miki harka da yan duniya matsala gare ta da za in baki kuɗi ta naira 300 ki can ba za ta samu me kika siya da ciki ha ba da Allah ai ba mu yawa na taba ba mu je daga ciki ni fa kuɗin ka dan ne na tsakura a'a kake mun haka wallahi ba za ki samu kuɗin nan duka ba tsakanina da ke ba ƙarya a samu kuɗin nan duka kare haka da ke a ƙarya da kuɗin ne ko ma dai menene wallahi na taɓa wani abu daga ciki kake tona mu a cikin ba ke ko za a ƙara samun wasu din Allah ha ba mu je daga ciki to mu shiga ni da tsakanina da Allah kin gama da ni wallahi kuma ba da sisi ne ciwon kai ba ha ba